min ka zage su zagin ka zai gyara su ne? Gaba ɗaya ma ya saba wa manhajin sunna da ahlus sunna zagin shugabanni akan mimbari. In za ka yi musu addu'a Allah ya gyara su, ka yi musu, in ba za ka yi ba kyale su da halin su. Allah da ya bar su suna shugabancin ya fi ka sanin su, kuma shine zai saka musu. Amma ka zo don neman farin jini, don neman mutane su ce kai jarumi ne, ka tsaya kana zagin shugabanni, wannan ba daidai ba ne. Kuma bai kamata ka dinga ambaton mutum ɗaya kullum ka ce wane ya yi kaza, wane ya yi kaza wajen kushewa ko wajen yabawa. A umumar za a yi, za a game. Ba laifi wani lokaci za a ambaci wani don sharrinsa, a nemi addu'a Allah ya murkushe shi. Wani kuma don kirkinsa a ambace shi don a koyi da shi, amma kare zama da yawa. Malamai suna bayani, littattafai suna nan game da abin da ya shafi khutba, ya kamata mu rayar da masallatai mu. Da yawa masallatai mu suna bukatan a rayar da su, da yawa suna bukatan a rayar da su. Na taɓa baku labarin wani masallaci da huduban ma allo ne a rubuce, yana lilo yake yi huduban, duk mutanen ƙauyen sun haddace huduban. Liman ya zo kawai zai kama allon yana lilo, zai rike ya karanta safa ɗaya, shikenan sai ya zauna, in ya tashi sai ya juye safa, sai ya sauka a yi sallah. Mun taba tafiya wani gari wa'azi, Allah ya sa muka haci juma'a, da muka je masallacin limamin yana huduba, ga huduba mai ma'ana, amma mutanen garin ba sa jin larabcin, amma sun haddace hudubar har suna karatu tare da imam. To kaga da yana da kyau a ce suna jin abin da yake faɗa. Kaga kuma ya nuna kenan kullum huduba ɗaya yake yi har suka haddace. To a samu limamai su rayar da hudubobinsu. Akwai hudubo littattafai na huduba, akwai huduba na haramain, akwai huduba na Salih bin Humaid, akwai huduba na Sudais, akwai huduba na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah. Ga sunan dai akwai huduba al-khutbah al-minbariyya. Littattafai na huduba suna nan da yawa. Ba wai lalle ne ka bi ka'idar abin da mai huduban yayi amfani da shi, mai yawan ba zai dace da lokacinka ba ko yanayinka. Kai in kana da larabcin za ka yi kwaskwarima sai ka kawo shi a larabcinka.